Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Hakika za mu iya cewa wannan duniyar ta zama abin tsoro, domin dai amana ya yi ƙaranci, kuma zamba cikin aminci da yaudara ya zama tamkar tabarmar kwanciya ko kuma zanin ɗaurawa. Idan muka yi la'akari da al'amuran da suke faruwa wanda ba a iya tantancewa ko kuma fahimtar waye zai ci amanarka ko kuma waye ba zai ci amanarka ba, muddin ka ɗauki amana ka bashi. Abin kuma da zai iya ƙara tsoratar da mu ga wannan zamani, duba da cewa ba ga sarakuna ba kuma ga malamai ba kuma ga shugabanni ba kuma ga kowa ba, dai kowa na iya cin amanarka. Babu batun cewa basarake ya sa babban riga ko kuma ya ɗaura rawani, kai tunanin na Allah ne kai tsaye ba zai iya cin amanarka ba, ko malami wanda yake danganta kansa da magada annabawa, shi kansa kai tunanin ai malami ne ya fi ka tsoron Allah, ba zai ci amanarka ba. Da yawa daga cikinsu idan ka auna su a bisa doro na amana ko kuma a bisa doro na tafiyar da rayuwa na yau da kullum, da nuna son kai ko kuma fifiko, hakika za ka gane cewa abin da ake faɗi lallai akwai sauran gyara a cikin al'ummar mu. Wannan wani batu ne dai muke so za mu kawo muku wasiƙa kai tsaye da Lawan Muhammad Gusau ya aika mana a bisa wani cin amana da kuma yaudara da ha'inci da aka yi masa da zamba cikin aminci, wanda wani basarake a can jihar Gombe, wanda yake basarake ne mai suna Alhaji Aminu Musa Lazimi, gafakan Yamaltu ya yi masa. Ga dai wasiƙar tashi kai tsaye don a fahimci inda muka dosa. Babban sako ga mai martaba gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya da mai martaba Shehun Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar CFR, da kuma hakimin daɗin kowa Alhaji Abubakar Sadiq, shugaban matasan APC na jihar Gombe, da kuma shauran masu faɗa aji akan aikace-aikacen Malam Musa Aminu Lazimi basarake. Ni Lawan Muhammad Gusau ina rubuta wannan babban saƙo akan abin da ya faru da ni lokacin da na zo ta'aziyar rasuwar babbar yar mahaifiyata a garin Gombe kwanakin baya. Abin da na gani game da aikace-aikacen da wani mai suna Malam Musa Aminu Lazimi, wadda masarautar Yamaltu Diba Local Government ta bashi sarautar gafakan Yamaltu a watan Disamba shekara ta 2022. Gaskiya wannan basaraken na da matsaloli sosai. Zan iya tunawa bayan na dawo gida daga makabarta domin yi wa mahaifiyata addu'a da shauran magabata, wanda nakan yi duk sanda na shiga jihar, sai na ga wani babban ma'ajin ruwa wanda ake saida wa mutane ruwa masu bukata, kuma da na yi tambaya sai aka ce min na Malam Musa Aminu Lazimi ne. Sai na bashi kuɗi 12,000 domin kaima mabukata ruwan a tanka fi sabilillah, da kuma 26,000 domin sayan itace na makabarta. Bayan dawowa ta gida daga ta'aziyar, sai ya faɗa min cewar an aiwatar da duk abin da na bada wannan kuɗi domin su. Abin mamaki, na yi wani cinikin babban fili mai akalla faɗin ƙafa 70 wanda ke unguwar Dakum bayan CGC Quarters, kafin ma'aikatar ruwa da kuma mai filin mai suna Malam Adamu don gina makarantar Islamiyya kamar yadda na gina a jihata ta Zamfara, don ba ma yara marasa ƙarfi ilimin addini da na boko
kyauta domin yin wakafi ga iyayena da suka rasu. Bayan an gama ciniki sai shi wannan basaraken ya zagaya ya hana mai filin ya sayar min da cewar an riga an saida filin. Shi ma sai da mai filin ya ba da nashi gudunmawar naira 20,000 a sanadiyar murnar jin cewar makaranta za a gina don yaransu su rika zuwa makaranta kuma kyauta. Wannan yunkuri na hana wannan ciniki manuniya ne ga yunkurinsa na kawo cikas ga duk wani abu da zai kawo ci gaba ga wannan yankin. To Allah subhanahu wata'ala ya kadarta wannan ciniki ya kullu, don tunima na rubutawa shugaban karamar hukumar Yamaltu Diba akan wannan ciniki fili, kuma na sanar da shi dalilin sayan filin. Bisa ga waɗannan dalilai nake roƙon mai girma gwamna da ita kanta masarautar Yamaltu da shauran masu faɗa a ji da su sa ido sosai akan aikace-aikacen wannan basaraken a gundumar da yake, don kauce ma samun wani tsaiko dangane da gudanar da kyawawan shirye-shirye da manufofin gwamnati ga mutanen jihar Gombe, musamman yankin da wannan basarake yake. A ƙarshe ina fatan saƙona zai isa ga wanda na yi domin samun ci gaban yankin da ma jihar baki ɗaya. Na gode. Daga Dr. Lawan Muhammad Gusau, mai rajin kare haƙƙin bil'adama da kuma muryar marasa ƙarfi da galihu.